me yasa sai tsakar dare ƙafarka take ma tsuko take ma ciwo, ko kuma ka ji gaɓoɓin hannayenka su ne ma ciwo, wani lokacin kana jin ciwon ta cikin kashi. Abin da ke janyo irin wannan yanayi ne na sanyi, sai ya zamto gari yana yin sanyi da yawa, gashi kuma jini yana son zirga-zirga, bone marrow yana son shigar da, ko in ce samarwa da ƙashi waɗansu sinadarai da suke taimakawa ƙashin, hakan kuma sai ya gagara, sai ciwo ya rika damun mutum ba wai da rana ko da farkon dare ba, a da tsakiyar dare, har ma abin ya so mutum ya kasa yin bacci. Da zarar kana samun ɗaya daga cikin waɗannan, na farko ka nemi citta, ka nemi habbatus sauda, ka nemi ganyen dogon yaro, ka haɗe su, ka riƙa yin tea ɗinsu kana sha so 2 safe da dare. Sannan idan za ka kwanta bacci, gaɓar da take ma ciwo, ka samu ganyen dogon yaron nan ka tafasa shi kaɗan, gasa inda yake ma ciwo. Idan za ka kwanta bacci, da izinin Allah idan kai wannan tsawon sati 1 sati 2, ka rabu da shi, ko da a ce a baya daman can kana samu.